Allah yi karfi memo ka gama lafiya. Tafiya da gwani mai daɗi Sayyidina Abubakar sahabin annabi ne. Tafiya da gwani mai daɗi Sayyidina Abubakar sahabin annabi ne. Ya mu'izzu ka saka himma aliya, karan haƙuri ka haɗa min da juriya, sakan ilimi a kowanne tafiya, kula da lamari na ga ƙarar lafiya, lafiya. Allah yi salati ga annabi Muhammadu, kara kanin ka gama dogaran Muhammadu, sa'alihi wa sahabu gaba ɗaya sudu, sada sayyada Fatima tsauni yayan tudu, yayan tudu. Tafiya da gwani mai daɗi Sayyidina Abubakar sahabin annabi ne. Shehu Tijjani na faɗa kai ne jagorana, na sakar magagama gaba da bayana, da Shehu Burhama ne na ƙara gane kaina, ina san ku daga baki har zuwa zucina, zuciyana. Amincin Allah gare ka sarkin masu gaskiya, yardar Allah ya karu gare ka uban tafiya, labbai ka masoyinmu na gaskiya, jinjinan ban girma dole na yi masa kunjiya, kunjiya. Tafiya da gwani mai daɗi Sayyidina Abubakar sahabin annabi ne. Yau abin na Sayyidina Asadiku ne, ga tabbacin sahabin annabinmu ne, gashi mai tsantsar kaunar annabi ne, ya ba musulunci taimako na gaskiya ne, na gaskiya ne. Ijtihadin da yayi wane faɗin bakina, dubaran hijira yanda yayi wa manzona, sallamawa dole ne zai fito a kuna, da akwai sama da yabo shi zan yi wa masoyina, masoyina. Tafiya da gwani mai daɗi Sayyidina Abubakar sahabin annabi ne. Awwalu man sallama a rasulallahi ne, huwa atikullahi minan nari ne, huwa sayyid kalil ahlil jannati ne, khairi hazihil ummati ba'da nabiyha ne, nabiyha ne. Ya Abubakar wani mumini ne zai kika, tun annabi na nan limanci ya baka, kuma khalifanci na farkon aka baka, makura kai ke ya Abubakar na gaishe ka, na gaishe ka. Tafiya da gwani mai daɗi Sayyidina Abubakar sahabin annabi ne. Na faɗa sahabu san ku bara ayi bane, wajibi yake akan kowanne musulmi ne, to in ma ba a so ku ba su waye za a so ne, duk wanda aka rike in dai ba ku ba gaibu ne, gaibu ne.
Allah yi biyayya ga shugaba. Wannan hudu ba ita ce farko, je ka duba a lokacin ya ga kalubale babba babba. Tafiya da gwani mai daɗi, Sayyidina Abubakar sahabin annabi ne. Huɗubar da yayi kafirai basu bar shi ba, sun yi mai mugun duka ko motsi bai iya ba. Wasar shi aka yi sai gida fita halin babba, yana farkawa tambayarsa na farko yaya shugaba shugaba. Halin da yake ciki shi yake so ya sani, ba ta raunin nan yake ba 'yan uwa mu sani. Ko ruwa bai sha ba sai da ya je ya gani, shugaba yana lafiya sannan ya samu sukuni sukuni. Tafiya da gwani mai daɗi, Sayyidina Abubakar sahabin annabi ne. Soyayya ga mai kure makilan bakin jiya, Sayyidina Abubakar kaji mazajen jiya. Amintacce kake a gurin khairul anbiya, duk wanda ya ka dole ne sha wuya ya sha wuya. Wani aiki sai maza matan ma sun sani, ina masoyan annabi na gaskiya ina tuni. Dan Allah kula hakkinsa bukatuni, basu da aibu shugaba ya tsarkake su totini totini. Tafiya da gwani mai daɗi, Sayyidina Abubakar sahabin annabi ne. Yan uwa ai mun afuwa ban san komai ba, biskwa ne kawai ba dan na kai ba. Hadin yabo ne dan karami ba kowa ba, addu'ar ku nake bida masoya na tuba na tuba. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah in ka nufi mebo ka gama lafiya.